Shin jaruma Rahama Sadau ta canza sana'a ne? Ku biyo ni sannan hankali zuwa cikin shirin domin jin cikakken labarin. Jama'a Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A yau za ku ji cewa jarumar fina-finan Kannywood da Nollywood Rahama Sadau ta raba kafa inda ta buɗe wajen ciye-ciye da shaye-shaye a Kaduna mai suna Sadau Lounge. Jaruma Rahama Sadau dai fitacciya ce a cikin fina-finan Hausa na Kannywood. Ta buɗe wajen ne musamman domin matasa. An gudanar da abubuwa da dama a wajen, kamar gasa nama da kifi da kuma shan lemuna da shan shisha. Zalika a wannan waje da Rahama Sadau ta buɗe akwai ɓangarori da dama. Akwai wajen gyaran gashin mata da na maza, akwai wajen kwalliya da kuma wasanni kala-kala domin nishadi. A shafinta na tuta, Rahama Sadau ta wallafa wasu daga cikin hotunan buɗe wajen, inda ta gayyaci 'yan uwa da abokan arziki domin su taya ta murna. Jama'a na ganin cewa kamar Rahama Sadau ta raba kafa ne shi yasa ta buɗe wannan waje, kasancewa ba kasafai take fitowa a fina-finai ba a yanzu. A shekarun baya tauraruwar fina-finan Hausa Rahama Sadau ta sha suka musamman a kafafen sada zumunta sakamakon rungumar mawaƙin nan classic da ta kai. Wannan ne ya jawo suka matuƙa ga Rahama Sadau da Kannywood baki ɗaya, inda akasarin jama'a ke nuna cewa abin da ta yi ya saba wa addininta da kuma al'adar Malam Bahaushe. Wannan ne ya jawo hukumar da ke sa ido a kan tace fina-finai ta dakatar da ita, duk da cewa wasu sun yi korafi kan cewa wasu 'yan wasan sun yi abin da ya fi na Rahama Sadau kuma ba a ɗauki mataki a kansu ba. To jama'a masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen labarin namu. Ku kasance tare da Duniyar Fim TV a koda yaushe domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Kar ku manta ku danna alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin a sanar da ku da zarar mun daura sabon shiri.